gari da bayan shi da duk abin da ke a cikin shi ka dinga tambama shi. Ni ga kamin na bar duniyar nan gaban ikon zuwan shi na je na kai da mai shi na samu kauce haushi. Allah kirayi mama jama Madina ta gaida shi akwai gida Amina mai jan ido da saje babban farin ciki na annabi ni kai nake yabawa anan ke nufin sa'a ilahu amshi gata ta garwaye ta ke mata gata ta ƙara haskake ta ilahu karduwa ga kasida ta kai ga annabinta ya dinga sallama ta ya ƙara ba ta gata Allah ka ƙara ba da kusanci da wanda bai mugunta bai ka Amina bai jan ido da sace babban farin ciki na annabi ni kai nake yabawa bayan karanta wanda kasida ta sake Ahmad wannan da zuciyar shi ta narke wurin yaba asiri kira da dau aminci da shugaba gari mutan gidan jamani ka sa su yara hili ka sa sahaba da wani gare su da